a matsayinmu na musulmin duniya ga baki ɗaya yanzu mun sallama, kowa ya sallama an fi ƙarfinmu, ko baka sallama ba? Baka sallama ba? Me yasa aka sallama? Daga inda aka ce makamin da zaka yi yaƙi da shi zaka saya ne wajen abokin gabanka, shi zai kera sayar maka, to an gama da kai, an gama da kai. Hatta Saudi Arabia yanzu wanda take sayar mata da makami Amerika ne, su suke training ɗin sojojinta, ba inda bata sani ba yanzu a cikin Saudi Arabia, haka Kuwait, haka Bahrain, haka Qatar, haka Imarat, duka Amerika ne. Ta san sirrin su komai, in ta kai musu hari cikin 'yan mintuna da ta yi. Abokin gaban kawai da kake boye masa sirrin ka, to shine ma kuma yake training ɗinka, shi yake sayar maka da makami. In ka matsa masa ma ya ce ba zai sayar da makamin ba, ya ce ba zai sayar maka ba, ko kuma ya sayar maka outdated wanda an gama aiki da shi, wanda shi ya samu silahul mutatawwir, ya samu advanced weapon, kai an barka da na jiya, na shekaran jiya wanda ya kwantai, wanda yanzu ba a bukatarsa. To ga gaya mini, in ka je masu cikin duniya duk kasashen musulmi ba kasa ɗaya tat da aka bata veto power, babu. Hawa kujerar naki, ma'anan veto power shine duk abin da kulla masa cikin duniya wanda take da wannan kujerar, in tace taki to yaki ba za a yi wannan abun ba, in yaki ne ba za a yi ba, in matar kun kuma sa wata kasa ba za a yi ba. Wanda suke da su kasashe biyar ne: America, Russia, China, Ingila, Faransa, su biyar ne. Tun wancan lokacin da aka bayyana su duniya. Yasa duk kudin da aka kulla, in za a lanci Isra'ila sai Amerika ta ce taki, ko ba da lanta ba. In za a samu takunkumi, Amerika ta ce ta hau kujerar naki, ba za saka ba. Duk an kaba dokoki sama da 100 Isra'ila ta karya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa hukunta ta. Saboda me? Tana da uwa a murhu. Wace ce uwarta? Amerika. To, a irin wannan lokaci, a matsayinmu na musulmi masu hankali, kafin mu je maganan su aqida su menene, mu tsaya tukuna ga physical. Ai Allah ce wa idulahum mastata'atun min quwwa, haka ne? Allah ce musu tattali. Wani tattali ne musulmi suka yi? Tattalin da ake so isti'dad almadi shine akalla abokin gabanka makamin da yake da shi kai makara da irinsa. In kai baka fi shi ba akalla kenan, amma kada ce ya fi ka. Manzo Allah lokacin da yake yaki da mushrikan Makka, makamin su iri ɗaya ne, local weapon, ya kera su kera, ya kera su kera. To mu fa yanzu duk waɗannan ƙasashen kafirai su ne suke da makamin nukiliya dukansu. Ba ƙasar musulmi da ke da makamin nukiliya ita ce Pakistan, ita kuma ga India kusa da ita ma India tana da shi. Yau in Pakistan mata taso, India za ta yi tunkararta, to Amerika tana da shi, Jamus tana da shi, Faransa tana da shi, Rasha tana da shi, China tana da shi. Duk ƙasashen da suka mallaki makamin nukiliya wanda a yi ta a gama yanzu a ƙare, ƙasashen kafirai ne. To, ya kamata mu musulmi zama masu hankali.